Ina ba ka jiran ta yi. Ina jin ka Tanimu. Ka ga yanzu nan wurin ga an gawayin cire. An kashe tiha biyu mai hakori. Kashe tiha guda mai laushi. Sai a gama maka gini ga ambulance hada. Har a sa maka siminti. Amma ne yanzu na sauran cikin kuɗi na dai. Ka daina magana cikin kuɗi, bari tukun mu yi magana yadda za a gama aikin ka completely mana. Me ne na damuwa Tanimu? Kuɗi mai sauki ne ai. Cikin kuɗi da ni kan. Magana cikin kuɗi abu nawa ne ya rage wa? Zai kusa Adila? Ya kwana biyu? Ya lokaci? Ko ka ni ga mutumi na Tanimu? Ai na biyo na ga ana ta magana, a dai magana da na fahimta dai ana yi batun karasa wannan aiki. Wallahi tallahi. An zuru Allah maka albarka. Ai ana so in aka mutu aka ban mu mutum. Ka gani na dila. Abun da ba shi ba bai kwanta ma hankalinka. Ko ka dan ba muri ka dan. A to Tanimu abun alheri. Abun arziki ne. Abun ga na marayu kuma ana ta kokarin a ga an karasa ginin gada ya kai lita. Yanzu wurin ga yadda kake ta magana za a sai jifa kaza za a kai yi. ba ruwa kana ce maka muna shi. Kai Tanimu, da ka Allah. Kai malam Dila. Shin ba magana a karkara wanka aikin da na marayu ba malam Dila. Na sai wajen No. sai wannan wajen Tanimu. wurin marayu. Miliyan 2. Marayu? To wuri baka san na marayu ba. Wallahi ba sani ba. Na saye shi ne wajen Tanimu. A wurin wa. Miliyan 2 na saye wajen ga hannun Tanimu. Miliyan 2. Na 600. Yanzu dama Tanimu kwana biyu da ban ganka ba 600 da ya baka shikenan baka tafa baka oloru baka makera ka je gaba ɗaya ka halaka mishi kuɗi. To bari in ga maka gaskiya wuri dai na marayu ne. Ka yi kokari duk yanda za a yi ka anshi kuɗinka shawaran da zan baka. Allah da bai Idan ba haka ba wallahi idan ka shiga hannun alƙalai wallahi baka hita. Tanimu. hau ga jika. Ka yi kokari ka anshi kuɗinka sai an jima. Malam Dila, da Allah zawo. Da Allah zo mana. Shi yanzu ni ban kyauta bane da na ga Ni maka. kyauta ne, ka kyauta. Yana wani. Amma dai da Allah ka tsaya a gagar maganar ga. Dawa. Miliyan 2 wannan. Lokacin da aka fara da ni aka fara? Na bashi 600. Ba ka samu kansila ba ka kwaso kuɗin jama'a ba ka sai gida ko? Ina kuɗi na. Allah da bai mana ki albarka. Na ba ka jiran ti. Ina jin ka. Dama ka san wa man kadara lahi kadarihi mun ji masu alqur'ani. Duk Allah ka mini lamuni. An da mana ta sake dawowa gona na riri. Kuma kila ma ana ni kara hada wakin soya. Zan ba kudinka. In Allah ya kaddace muna da wani abin gan wayan rai. Muna da yawanci rai. Inda mana ta zo za ni shuka. Ka duk na